a wajen dai mazaji ba ma'aikata ba kayan su babu su ba kayan su ba dokar babu doka akan akwai ta kan kowa a garin nan amma babu ita akan mu duk wanda ya kyale mu karfin sa muka fa Allah kai mu je dai mazaje tarara mazaje kai ku aje langa-langa. Shasha ya ce ɗan talaka, sata ma a ce wai ɗan talaka, tsara suka ma wai ɗan talaka, kuwan bi wai ɗan talaka. Ke ke faruwa talaka? Shugabanni yanzu ba sa damuwa ai magana. Kowa ne ko da ke na kana da ɗacin rai ba kuma da kake zuciya ko kana shan ƙwaya ne. to baba mukan dan taba faraci shafara ka ga aljanna aikin maganin ne ya fi kudin maganin yawa baba akwai wani sirri ne Ba yaro haƙƙin kwamitin riman da gai. me su din ni akwai inda na fure na ma irin wayannan banzayen yan kwamitin yi mana Su 'yan kwamitin? waye isa ya taba ana a cikin su ina gaya maka ni ai ko lafiya ta kan same ni kai ni faran da kake gani nan gobara ce duk wanda ya taba ni na kiyace in ba sai yana tarwade daga nan ba Allah ya tsina albarka duk wanda ya kyale ka gaba ba in akwai wanda ya kama rai ne a cikin su ba ko kana ji ko to kawai ka shuna mun shi in ba sai na bi dare na budu kawai na yanke makogoron mutum ba Inda nake so ba a yi haka ba. ba komai ba duk wanda ya taba kawai ka kama da karasa Banda ni a shaye-shaye. tare da ni abba autulo kaɗai ne a tafarfarina ko lafiya ta kan same ni a shekwana tana na tori ka ba dole ba zan kyale ku haka ba don wannan dan na gaki kai ma tafi taka kowa ya tabbatar ya sha saboda anan duk wanda yake anan ya tsira duk wanda ya shigo ku sare mun kansu sarana ne babu shi ba yan kwamitin remin daga babu wata doka a kan mu to ku sarara ku huta gaba daya ya aka yi da kai ligidi Yawa, wannan 'yan bijilin ɗin, ba su da mutunci, da suka rike ni, sai fefa shayi sun ban nashi, na ci sosai. kai gafara ce kai sarkin dawa ne ba sarkin dawa ba kai karsa wanda zai baka tsoro sai wani dan bujin Na shiga hannun su ba, ban shi daɗi ba, sosai. kai suka raina ni duk wanda ya zo nan da kake gani sai na sare mu kai Na gaya musu gasa. kai da Allah Su ku ba hankali, sai kwamati. Ni tsoron su yake kai tsoron su. da rufe mun baki in dai haka zaka dinga yi mana idan ba sai mun kore ka daga cikin da ba Allah ya dinan mu ba ma tsoron kowa da kake ganin mu nan Abu ne ya fa. a to kuma ya kake ga mana kana wani tsoron wani yan kwamiti ya dame mu da su Ku ba da kiɗan janar a sama. kan ku caje mun shi Shaye-shaye ba shi da kyawu gayu. Ba komai, ƙarya kace ku duba ba komai. komai a jikin sa ya a jikin Shaye-shaye ba shi da kyawu iyaye shi ne daidai. Shaye-shaye ba shi da kyawu gayu bari mai. Shaye-shaye ba shi da kyawu iyaye shi ne daidai. Kyamun shi mana. kai babu komai a jikina wai aka yi ne da Allah bari ku ga masa ko sanda ɗaya ce Ku rike mun shi ku kai mun shi ofis. ai wuce mu je mana wai aka yi ne Kai mu je. wai aka yi ne da Allah sai mun je kai magana a can Vigilante, mu ne vigilante. Come on, come on. Vigilante, ga 'yan vigilante. Come on, come on. Ga mu baba, baban mu samu alayi. yaka yaka 'Yan vigilante mu dai muna da amana. Autulo da ya ɗan abba. da autulo ina ai ba wannan magana me kake cewa Autulo da ya ɗan abba. kai babu ko wannan magana ta wannan autulo ina gaya ma haba abokina wa ya gaya maka barna gabas take yayyen mu yan albarka yan kwamitin rimin da gai sun yi aikin Allah
sun sa ka kai Abba Outlaw ka shirya a cikin 'yan daƙiƙoƙi. Ba ƙarya ku wallahi na ba Allah na bi su. Yan kuma tun nan ina gaya ma bugun dawa suka yi mu. Ba wani tursusawa ba mutunta ba. Suka dinga duka na kamar Allah ya haifar su. Ni wallahi na sallata na ba Allah na bi su. Makaranta ma zan koma ta shehi tukurin ɗauko ahalari na da ƙawaye ni ka gani. Ai, na daina komai wallahi. Wallahi na daina komai fa an daina zaka goyawa ta hukaya. Wallahi ba abin da zan ƙare a garin nan na ba Allah na bi su. Domin kare lafiyar mu, manyan gobe ne dukanmu, ba da gudunmawa iyaye. Yau za su je su sha, ba za mu bari su sha ta ba. Jama'a ku fito ku taimaka kar da matasan mu su haukace. Matasa ku na ke kira don ku ne manya nan gaba. Shaye-shaye na ce ku ne na yi neman ga amfanin su ba. Shan kwaya sai rab da dukkanin kayan maye bai kamata ba. Mun gano shaye-shaye ke sanya ta'addanci da yin daba. Halayyar nan a baya can mu a kasar nan ba mu san ta ba. Yau ya zama ruwan dare cikin matasa ba da san mu ba. Jama'a ku fito mu dakile al'amarin nan kar ya je gaba. Yau za su je su sha, ba za mu bari su sha ta ba. Jama'a ku fito ku taimaka kar da matasan mu su haukace. Wannan saƙo ne na ƙungiyar Rimin Dagai ƙarƙashin kwamitin tsaro na sintiri na Vigilante ƙarƙashin unguwanni 13 daga Jakara zuwa Goron Dutse.